So kaga akwai jahili wanda yanzu in ya zo ya kama matarsa da kwarto, to wallahi tallahi zai iya kashe shi. Zan fara da sunanka. Sunana Muhammad Abdullahi. Kamar a misali kana da mace ka zo ka same ta da kwarto wanda suna tare a ɗaki da ita, wani irin mataki za ka ɗauka? A gidana ko kuma a wani waje? A cikin gidanka. To har ga Allah dai ni ba ruwana da shi furtan. Saboda tsakani da Allah dai in bata jawo shi ba abin da zai kawo shi gidana. Haka. So ita ba zan zuba mata idanu ne in bata da Allah. Ba zan ɗauki doka a hannuna ba. Ita ta jawo shi, inda bata jawo shi ba da ba zai zo ba. Amma shi kwartan ba zan boye maka ba, rashin hankali yayi. Saboda in ya samu jahili wallahi zai daba bar wuta ya kashe shi. Ya kore daga ba zai yi la'akari da ya ɗauki doka a hannunsa ba. So a matsayina na mai hankali, in na kama matata da kwarto kuma a cikin gidana a kan gadona na sunna, so ba zan ce masa zo ka sa kayanka ka tafi a hankali, ba zan kula shi ba. Ita kuwa in mun aihu zo zan rufa mata asiri saboda 'ya'yanta, kuma amma zan mata nasiha, zan ta bari irin wannan harkar bai dace ba. So ina jan hankalin mata irin wayannan su koma ga Allah, so su daina walakanta aurensu, su daina cin mutuncin mazajensu, su daina abin da za a jawo rena mazajensu. To wannan ba mu ji sunanka ba, kuma muna godiya sosai. Sunana Baba Muhammad Abdullahi. Muna godiya sosai. Kana tare da OWB Media TV kenan a YouTube da kuma Facebook har TikTok insha Allah. To Allah ba ku sa'a. Wannan tambaya ta yi saboda har ga Allah yanzu a zamanin yanzu da ake cikin wani marra, mata sun rufe idanunsu, so ba sa yarda da abin da Allah ya ɗora musu, kuma suna ta faman kwaɗayin abin duniya. Shi yasa ake samun irin wayannan matsaloli. Ko da a gidan makwabci na haka wannan abin ya faru, ya ɗauko adda zai sare shi, na danne shi, na ba shi haƙuri, ya ce kar ya ɗauki doka a hannunsa. Na gaya masa yanzu in ya illatar da shi, kai kana ganin kamar an zo an kwanta da matarka ne, to kai za ka dawo mai laifi. Haka ne, to muna godiya sosai. Madalla. Kamar kana da mata ne mai gamu, ka zo ka same ta da wani wanda kuma da amincewanta, wani mataki za ka ɗauka? Matakin da zan ɗauka na farko gaskiya zan ɗauki mataki a kanta, don Allah in ji dalilin menene haɗinta da wannan bawan Allah